Don Allah ka yafe min. Please forgive me. Don Allah ka yafe min. Please forgive me. Za ka iya yafe min? Can you forgive me? Za ka iya yafe min? Can you forgive me? Ina neman yafiyarka. I ask for your forgiveness. Ina neman yafiyarka. I ask for your forgiveness. Ina neman afuwarka. I ask for your mercy. Ina neman afuwarka. I ask for your mercy. Pardon me please. Don Allah ka yafe min. Pardon me please. Don Allah ka yafe min. Ga mutanen da suke so su iya magana da Turanci ko suke so su iya karatu da rubutun Turanci, ko da baka taɓa zuwa makaranta ba, ko karatu da rubutu na Hausa, ko da baka taɓa shiga aji ba, to kai tsaye ai mana magana ta WhatsApp ga namban mu na akan sikirin, ko kuma a duba profile akwai namban mu. Iya ta WhatsApp ne ake magana banda kira.